Na zo zan warware in karkare sako na zana kai wa 'yan gari da ƙasa ta nake ta alfahari. Nijeriya mai dubu na kairi, 'yan adawa na ta kulla sharri, makiya kuma na ta cinye jari. Shi yasa na fito na yau bayani, mu haɗe kayi mu daina raini. Bambancin addini na da muni, Yarba da Ibo Hausa Fulani, mu da ku ɗaya ne mu sa ma'auni. Ma'anar wazo biya hakan ne, rikici na rusa tattali ne, fitina na kore duk mutane. 'Yan ƙauye sun shigo birane, ga sata ta zamo ado ne, kidnapping yanzu ko ake ne, ga faɗe yaya zamu yi ne, ƙabilancin mu yayyawa ne, na arewa su ce mutan kudin ne, kudu na zargin arewa ya ne, ko dai mun saba ka'ida ne. Mecece mafita gare mu? Mu taru mu haɗa kawunan mu sanya ido a yankunan mu gane masu yaudarar mu, fatakarwa ku yi malaman mu, addu'a mu yi wa magabatan mu, sannan mu kula da bakunan mu, zagi karmi ga shugaban mu, shugabanni ku tsatsare hakkin mu, haka zai dawo da martabar mu. Ga ƙasa Najeriya uwar mu, Afirka ba ƙasa kamar mu, kyauta ce rabbana ya bamu, wasu ko burin su dai su kar mu, ko kuma su rabba kawunan mu. Gargaɗi zami wa kawunan mu daina kashe 'yan uwan mu, zaman lafiya jigon ƙasan mu, tsaro shine farin cikin mu, haka zai bunƙasa tattalin mu, makota su shigo gare mu. Ni ma na zo da baituka na, Mustapha Ali ne ake kira na, takaici na cikin ƙasana, da zaman lafiya ƙasana, ga kasuwanci dare da rana, ga makiyaya da masu noma, 'yan makaranta akwai da dama, masinci na da jefa koma, zamanin da akwai saroma, in ƙasa mu baiwa kanmu dama, mu haɗe kai sai mu bar nadama, dama ta samu sai mu dama, mu yi roko gun tabara sarki, a ƙasa ta rabbi ka yo dauki, kai dai ne zaka ba mu sauki. Ga ƙasata, ga ƙasata, ga ƙasata